ka kama mai gidan annabawa in ka bar shi wa za ka kama mai gidan annabawa na fara da assalam maqagi na daru salam bijahi nuru salam habibin ka kayul ana iyone nake so na rera wadan quraishawa mai gidan annabawa salatin ka ya zul jalal kawa sahibul kamal ya cike ko ina ifal zuciya ta ya sa ta kai rabbuna ka kara kaninka ga mai madinawa mai gidan annabawa sahabban sarabbuna masu kadari a ko ina sun zamo mana majingina gangatan nabina babu wanda baya kishin dayan wawa auliya o asaka da su asan da muka tar da su anan muke ta koyi da su har muna tutiya da su so suke yi wa shugaban mu babu ka kautawa in ka bar shi wa zaka kama mai gidan shakti jariji ali ya ɗan sayyidina ali sada barhama afdali shi muke cewa kamili dan annabu muke ta san su da kamar atikawa sada as-sayyidi sharif asan da haici kamuci shi ko yayi cib da ci rabu mai da makiyan sadi domin a kullum fadin sa annabin ka yafi kowa assalamu alayka hadi assalamu alayka fardi mahdiyun fardun faridi murshidi kai ne muradi wallahi bayan ka ahmad allah ya manta kowa mai gidan annabawa tunani ke zuwa mini jazaba sai ta tarda ni sai su ce kai ne gwani fardun bila masani kowa ya fito ta kai ne ba dan da kai ba ba kowa wani tunani ya sani hali da ya ce mun tuno kalili sai na ce ga wani misali kar ka ja ni har zuwa koli addu'ar sai iyakansa sai da ɗan salama bawa sai na ce zo ka ji karimi kaunu shine imami inda babu motsi azimi shi can ya jajjan mukami kuma bai manta da mu ba yan uwa ba ma tunawa mai gidan annabawa tunani ka tuno kalami ya gaza ya isar wa komi gashi mai tarin mukami sayai aka nitsar da komi cewa yayi zul jalalu kauda su karkawar kowa nace mar zo ka ji imami mai kyakkyawan kalami shi kadai ne ma asuni gurin masu laifi matsami mai saita kowa ya dace wurin sa shiryar da kowa in ka bar shi wa za ka kama mai gidan annabawa hangis
sab wata a can a gefe in suka da kan sai da safe dan kadan ya samu ya dafe annabu Nuhu sai ya tafe nan da nan ya roki Allahu ai fa na kar abal kowa tunani ka ji gwanin gwanaye na nufin daye da fiyayye ma'ana uban mu dan gaye ko kace kadimi tsayayye lokacin da rabb zai karmu yace a bar mu aka kyale kowa guru canza mu koma kaji fasihu yadda yayi fama Allah yace ina tuma kai kace da su su bauta ma ina fada kana ajida kasani ya masinin kowa na wani sharadin biyayya shi Allah yake kunya wanda ba a tuhuma da kanya shi na karawa soyayya abadan fadi na guda ne labai kamar gidan kowa inka bar shi wa zaka kama mai gidan annabawa lafiya na karshe na farko duwanin sa ya kasa kalko shi kadai ya isar da sako sayyidin musansa muka dauko da shi muke daiba kewa da shi ilahu ke daiba kewa mai gidan annabawa annabin da bai fazo duba banga san da zai yi tamka ba wanda ba a kwewa duba shi yake zance da dabba balidi ya maida fasihi ina gwanin ku ga irin nawa mai gidan annabawa a idan sababu mai buya waye ya kai shi kyan baya bin sayi wa Allah biyayya mai bilinka da alkarya manzanni da annabawa shine cika makin cikawa mai gidan annabawa kakakin majalisar Allah mai goge matsala da illa mai fala da wala da kala dan ya biya haƙin Allah Allah da kansa ma yayaba yayaban da girmamawa mai gidan annabawa ashe wajibi na yi mai dunau in yabo na yi mai tambura na dinga doka mai in bamba ma rabu yayi mai bayan Allah da Allah ashe muke ta kai da kawowa in ka bar shi wa zaka kama mai gidan annabawa zan tsaya ba dan ina so ba sai dan na kure duba ni ban isa in ya ba maiwa shafa inda bai yi wuturi ba rabb kare mai ilhamar baitocinsa a cikin kwakwalwa qadirun ka daɗo salati ga katimin nubuwati yawan komai da ke da fenti har wanda ma bai da fenti sannan yawan kuma yaninka yawan isar da sako na tsawa alƙudus karɓi roƙona salatin yana shaɗi jina sayidin ga sai talafazina duk abin ki ya bar jikina Allah dan idan annabi ambatan sa ya rufe na kowa in ka bar shi wa zaka kama mai gidan annabawa.